قناه وكافو لكن هذا القدر هي من الجاري العظيم مولانا مزهري شيخ اجكمو awannan digire khalifa daga cikin khalifofin Sheikh al-Islam wa sa'adat al-anam maulana al-imam al-akbar al-sheikh Uthman bin Sharutu wanda da izinin su ne aka zaunar da mu a wannan wajen wannan waje ya albarkatu da manyan bayin Allah kamar yanda aka gabatar wanda ba za a iya wucewa ba ambace su ba gubban mu mamar mu Sheikha Ummu Hani yar sheikhin mu eh jama'a a daina rabo ya kuke haka ne don Allah ya bala nabi ne kan Ibrahim ko bai bar wuri to ya isa don Allah a natsu haba ya kuke mana haka ne bismillah gare ta gaisuwa ne ga dukkan iyalin Sheikh radiyallahu anhu wanda suke nan wajen sayyidi Sheikh Ibrahim ibn Sheikh Muhammad al-Nasir ibn Sheikh al-Islam wa sa'adat al-anam da sauran zuri'an Sheikh radiyallahu anhu wanda suke wannan wuri har yanzu muna tare da babanmu malaminmu wanda sayyidi Ali Yusis babul hadara Allah ya kara masa yarda ya dan uwantar da shi ga shehina maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih al-Husaini ina nufin Sheikh Abdullah dan Sheikh Muhammad al-Mushri shi yana daga cikin sirrinsa kasidar da Sheikh radiyallahu anhu ya rubuta ta karshe a rayuwarsa cikin marfiyan mahaifinsa ne kuma a ciki Sheikh radiyallahu anhu yayi mishi damanan wannan jihadin da jiddin da muke gani a ciki mata a cikin Sheikh radiyallahu anhu ya ambace shi wanda ita ce kasidar Sheikh radiyallahu anhu ta karshe a Muhammadun al-Mushri ataka himamu a cikin Sheikh radiyallahu anhu yana fadin masa a hajiya شمر للمعالي مثابرا واشكابرا اذ انجبتك كرامه وانا هاجيا ده شيخ رضي الله عنه يجينا وكانس شي سنن شي الحاج اما انن سي شيخ يجي هاجيا الحاجينا تو وانا الحاجي شيخ ني رضي الله عنه كما ان شيخ رضي الله عنه يفدي ا وانا قصيده تا كرشه ا cikin rayuwansa Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa tsawon kwana wakilin mai martaba wanda ba don yazo don wakilin mai martaba bane shi kansa ya isa ya zama babban shugaba na wannan taro koko babban bako na musamman a wannan taro shine mai girma Talban Kano Alhaji Ahmad Ibrahim Matawalle wanda mun ji dai yanda karatu yake fita daga cikin halshensa a lokacin da yake magana sai dai ba abin mamaki a cikin wannan domin mu dama sarakunan da muka sani sarakuna ne malamai sarautar da muka sani dama asalin ta sarauta ce ta ilimi wannan rawanin da muke gani a kansu rawani ne na karatu alkabban da muke gani a jikinsu alkabba ce ta dariqa wato idan mutun ya kai isa matuka a cikin lamarin dariqa ya kai masa ijaza sai a bashi wannan alkabbar wanda asalin ta firqa ce ta tasawuf a nada masa wannan rawanin wanda rawani ne na ilimi dan haka babu mamaki abin da muka ji a bakin sa balle kuma asalin da yake wakilta malam Muhammadu Sanusi na biyu Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana da kwanciyar hankali a cikin sarautar sa Allah ya bashi sirrorin wadanda yake gado kakannin sa masu albarka mai girma sarkin Hausawan Agege sauran dukkan manya a yafe mun bazan iya ambatan kowa da kowa ba amma kowannen su ma'abucin makami ne mai girma kwarai shugabannin wannan kungiya mai albarka Abnaul Faida wanda yake babu shakka kamar yadda aka fadi muna fatan wannan shaidan na mutane ya zama shaida ne na Allah subhanahu wataala maulidin su da suke shiryawa wanda yake mu ma ɗaya ne daga cikin su mu ma daga cikin su muke wato wannan maulidin yana cikin maulidai mafi girma wajen irin watan girman bayin Allah da yake tarawa maulidin da maulana Sheikh Uthman Nuhu Shaributu
Allah ya kara masa yarda yake sharrafawa da hadartar sa shi kanshi maulidin da yake tara malamai daga dukkan sassa na wannan kasa wanda yake gaskiya idan za a yi ladabi abin da ya dace a ce da irin wannan maulidin shine a yi kaman sati daya ko fiye da haka ana irin wannan zaman domin ina hango malamai da dama wanda kowannen su aka ce an bashi dama ya zo wannan waje ya zauna to ya isa ya shayar da mutum farkon dare har asuba ba a gaji daga abin da yake fadi ba kuma baya cikin ladabi suna zaune a tsawaita magana alhali ga dare ya riga ya tafi amma da yake da izini ne shi yasa ya zama dole mu taso mu fadi wani abu da izinin maulana al-imam al-akbar wanda ya izinin a ce wani abu kuma magana baina yadaihim wato idan muna magana wani lokaci mukan so mu magana suna zaune domin magana suna zaune kamar riwaya ce daga wajen su idan aka yana magana din suna zaune domin nau'o'in riwaya kala-kala ne akwai riwayan da kai kake magana kake karantawa wanda kake riwaita daga wajen sa yana saurara to sai zama muna irin wannan riwayar ce ta muna karantawa wanda muke riwaya daga wajen sa yana saurara Allah ya kara musu yarda ya kara musu kusanci da ma'aike sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gaskiya ba ni da wani abu da zan faɗa kamar yanda shehin mu ya faɗa hal gadar shu'ara min mutaraddami koko ko da yake shehu radiyallahu anhu ya faɗi cikin waɗannan mawaƙan wa man rama darkal wasfi aidan kad aktharu walakinnahum kad gadaru mutaraddama da yake cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama an yi kaman ba a yi ba watan an yi iyayi don a riski wasfin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama amma wancan tambayan da antara Ibn Shaddad al-Abasi yayi hal gadara shu'ara min mutaraddami shehu yace eh idan maganar ba cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bane ma gadaru mutaraddaman amma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama gadaru mutaraddama to kuma amma dai ni din ba ahalin da zan iya riskan wannan mutaraddaman da suka bari bane illa dai da izinin su kawai zamu dan fadi abu cikin minti 5 zuwa 10 saboda a sami daman bayar da wa ga sauran jagorori da suke zaune domin mu amfana da abubuwan da suke fada babu abin da mutun zai istinasi da shi idan zai magana cikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kaman biography din sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biography din sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine alqur'ani mai girma kitabullahil mastur da yake da Allah subhanahu wataala yana da littafai guda biyu kitabullahil manzur suna cewa alkaun amma a hakikansa shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai kuma kitabullahil mastur shine littafi alqur'ani mai girma wanda nana Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa kana khuluqul qur'an sallallahu alaihi wa alihi wasallama dukkan malamai suka tabbatar cewa alqur'ani mai girma gaba ɗayan sa magana ne cikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin sanar da halitta kadri da miqdari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ina mutun ya dauko cikin alqur'ani magana ne cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mara iyaka amma zan so in ta'aliki kadan a cikin fadin Allah subhanahu wataala a suratul fathi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila wannan ayar ko wadannan ayoyin guda biyu suna nuni kamar yadda sauran ayoyin alqur'ani suke nuni da matukan girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan ayar manzon Allah subhanahu wataala yana gaya mana watan yana jingina aikowan zuwa ga kansa inna arsalnaka mun aiko ka a wani waje Allah subhanahu wataala yana jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kansa watan anan Allah ya zama shine fa'ilin aikan a wani waje Allah subhanahu wataala yana maida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa'ilun zuwa laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko min anfasikum kamar yadda Abdullah ibn Qusayt al-Makki ya karanta azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim watan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo maku zuwan ga nan Allah subhanahu wataala yana ga mana min anfusikum ya zo maku daga nafsun ku daga cikin ku inna Allah astafa min waladi isma'ila kinanata wastafa min kinanata quraishan wastafa min quraishin bani hashim wastafani min bani hashim
fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin kamar yadda muka ji daga bakin babban malamin mu Sheikh Professor Abubakar Abubakar ya gawar ya kawo mana hadisin asalin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake hadisi ne yana cikin musannaf Abdurrazzaq kamar yadda malamai suka fadi yana cikin Al-Juz'ul Mafqud min musannaf Abdurrazzaq hadisin da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda wani sahabi ya tambaye shi mata kunta nabiyyan ya rasulullah qala wa adamu bainar ruhi wal jasad wannan riwayan ita ce mafi inganci cikin riwayoyin wannan hadisin wa adamu bainar ruhi wal jasad riwayan wa adamu bainal tini wal ma'i ko bainal ma'i wat turabi da sauransu a riwayoyi ne wanda a isnadi basu inganta ba amma wa adamu bainar ruhi wal jasad riwaya ce wanda tabbatacciya imamu ahmad ya ruwaita ta ar-ruyani da sauran ibnu abi shayba a cikin musnad ya ruwaita kuma imma gaba daya sun inganta wannan hadisin manzan allah sallallahu alaihi wasallama watan annabcin sa didda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan ko wannan ayan inna arsalnaka shahidan yana nuna mana tabbacin wannan riwayan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi yana mai shaidawa akwai banci tsakanin shahidan da shahidan idan aka ce shahidan shine wanda za a yi a gaban shi don in ka ba da shaida ba a yi a gaban ka ba kai shaidan zo to Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don duk abin da za a yi a gaban shi tun farkon halitta Shesa zaka ga Allah subhanahu wataala a wurare da yawa yana gaya maka alam tara ila rabbika kaifa madda zilla alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam tara irin waɗannan da dama Allah subhanahu wataala ya ga manzo Allah shin baka ga yanda Allah subhanahu wataala yayi kaza ba baka ga yanda Allah subhanahu wataala yayi kaza ba duk da a zahiri za ka ga waɗannan abubuwan an yi su ne a yanda mutane ke fada kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma shi Allah subhanahu wataala yana tabbatar da hadartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗannan abubuwan gaba daya kamar yanda zo a cikin inna arsalnaka shahidan watan dan ka halarci duk abin da Allah subhanahu wataala zai yi tun farkon halitta domin ranan tashin kiyama wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yazo yayi shaida kaga ash-shahada kenan shahidan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yazo ya bada shaida ranan tashin kiyama akan abin da yayi mushahada shahidan inna arsalnaka shahidan watan mun aiko ka don ka halarta ka zama mai shaida ka zama kana ganin dukkan abin da ake yi ana yi a idon ka sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa mubashiran ya rasulullah ko dai ka shahidan anan kamar yadda muka ce wannan shahada ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine a wannan makamin waninsa yana ta'awuli ne zuwa shahada kamar yadda malamin mu Sheikh Professor Abubakar Abubakar ya gawar ya ishara zuwa ga wannan nukta mu duka kar mu jiwa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a anan Allah subhanahu wa ta'ala yana ahala mu ne yana mana umurni ne mu ta'awuli zuwa maqamul shahada mu kai maqamul shahada shi kuma maqamul shahada ɗan uwa ba za a kai shi ba sai an sami ainihin fitanin da ake nema watan sai an fita daga dukkan domin ka zo kana shaida akan abin da baka kai wannan makamin ba duk da yake dai malamai ko dai ke malaman tafsiri gaba ɗayan su sun ce abin da ake nufi waka zalika ja'alnakum matan wasatan wasatan anan ana nufin mafi alkhairi ai waka zalika ja'alnakum khairal umam kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah watan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku mafi alkhairi menene wannan khairiyya wannan nukta ce da za ta amfane mu gaba ɗayan mu wato so da yawa alkhairin gaba ɗaya kamar yadda Sheikh yayi bayani ya sha bamban fada alkhairin ɗaiɗai ku idan an ware mu kwatankwacin sa kwatankwacin azuzzuwa idan aka ce wannan ajin walillahi almathalul a'la sun fi wancan ajin kokari ba yana nufin kowane ɗaya daga wannan ajin yafi kowane ɗaya daga wancan ajin kokari ba saboda idan ka shiga cikin jama'a gaba ɗaya cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ji irin yabon da ake wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dalili ne da zaka ƙara kokari ka ƙara tashmiri ala sa'adil jaddi ka ƙara himma domin ka kai irin muqamin wanda ya cancanci zamowa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ka sami cikakken fiqami watan wanda ya zama ya raini ya enter da kansa daga
dukkan saban abinda Allah subhanahu wa ta'ala watan saban Allah subhanahu wa ta'ala abinda suke ce mafiqamul jawarihi min al-mukhalafati ash-shar'iyya ka zama duk abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka guje shi gurgudan iko gurgudan iko mu zama masu gudan abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu zama mun tsarkake zukatanmu fitamun nafsi min al-ahwa'il bahimiyya ko ash-shahawati an-nafsiyya ka zama ka tsarkake zuciyanka ka tsarkake ranka daga sha'awai abubuwan sha'awa mai girma sarkin agege sarkin Hausawa agege ya fada mana sako mai muhimmanci so da yawa muna fadin ga munan mu ne kaza wajen da'awin makamai da sauransu amma mun bar zukatan mu sun cika da wato dattin wannan baya san wannan yana baya san ci gaban wannan yana fushi da wannan duk waɗannan dattin sai mun kankare su Thauban yaro ya ci hadisi ingantacce wato yaro ya ci hadisi ingantacce daga Thauban ina zatan hadisi yana cikin Ibn Majah bi sanadin sahihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna yati ba'dun nasi yawmal qiyama wa lahum وحسناتهم مثل الجبال ومثل الجبال فيذريها الله هباء منثورا yace wasu mutane za su zo ranar tashin kiyama suna da ayyuka kyawawan ayyuka kwatankwacin manyan duwatsu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya watsar da su su zama haba'an manthuran mun san haba ba irin abin da aka haska toci da kake ganin shi din nan a cikin haske kaga bai kai komai ba mafi wulakantar rashin nauyin abu haka za su watsi a cikin iska Thauban yace sifhum lana ya rasulullah jallihum lana hatta na'rifuhum yace ka sifanta mana su ka ba mu sifan su mu san su yace mutane ne suna sallah kaman yanda kuke yi suna qiyamul layli suna zikiri kaman yanda kuke yi amma ba su kiyaye halshen su daga fadawa cikin mutuncin mutane suna yi da mutane suna batanci akan mutane suna fadin maganganu marasu kyau akan mutane ƴan uwansu a dalilin haka kamar yadda muka sani a hadisin Abu Huraira ko mutane za su zo ranar tashin kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya karbe duka ayyukan su ya raba mu wasu bayi to saboda haka mu yi kokari mu kiyaye harshen mu daga fadawa cikin a'rad din wasu bayin Allah mu bar harshunan mu su zama ratiba kullum cikin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala wannan shi zai ahalamu mu kai makamin shahada wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi ba wai kawai da da'awi da magana bane ake samun wannan shahadar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akanta a nan kila yana daidai da fadin Shaykh radiyallahu anhu wane ne almajirin nawa a cikin ku inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai albishir ne wata Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi mai albishir albishir din sa sallallahu alaihi wasallama sai da ya kai kaman yanda muka ji a bakin Sheikh Professor Abubakar ya gawar sai da ya kai har za ka dauka babu yanda za a yi wani ko da yake dama akwai wani majzubi ko Husain ibn Mansur ibn al-Hallaj wanda ya taba fadin cewa shi kam a ganin sa rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce Allah ya kona wani ko da Fir'auna ne to amma abinda bai riska ba anan wajen kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake fadi Allah subhanahu wataala ya sifanta kansa inna Allaha bin nasi la raufun rahim Allah subhanahu wataala rahamar sa da ra'afar sa ga mutane gaba daya amma anan cikin wannan ayan da muka karanta dazu na ayan suratul tauba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahim bil mu'minina ra'ufun rahim ra'afa domin ra'afar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rahamar sa ita ce ta kai wanda ya inkari wanda ya ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wuta muhimmin abin da zan nake so in fadi a nan wajen dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala aiko shi mai albishir yayi albishir har sai da ta kaiwa zaka dauka babu wanda zai shiga wuta a cikin al'umman sa ko da yake wani hadisi ma ya fadi qarara ummati hadhihi marhuma laysa laha azabun ko laysa alaiha azabun fil akhirah azabuha kulluha fid dunya wa azabuha fid dunya az-zalazil wal fitan wal qatl wannan al'ummar tawa al'umma ce a bar jin kai ba ta da azaba a lahira Allah ba zai azabtar da ita ba a lahira dukkan azaban ta yana nan a duniya
shi kuma azaban a duniya bai wuce dai fitintinu wahalhalun rayuwa da matsalolin rayuwa da dan adam yake shiga ba dukkan mu mun san hadisin bukhari da muslim wanda allah subhanahu wataala yake fadin shafa'an nabiyuna wa shafa'a almala'ikatu wa shafa'al mu'minuna wa baqiya ko walam yabqa illa arhamur rahimi Allah subhanahu wa ta'ala zai ce masu annabawa sun yi ceto mala'iku sun yi ceto mu'minai sun yi ceto wanda ya rage shine mafi rahaman masu jin kai shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fitar da wasu mutane daga cikin wuta wanda basu taba aikata alkhairi ba ko da malamai sun yi maganganu akan abin da ake nufi da basu taba aikata alkhairi ba wannan dai duka fahimtar malamai ne da kokarin su wajen fassara da hada nassoshin hadisai mabambanta da ayoyi don kada a sami wato sabani tsakanin nassoshin alqur'ani da ayoyi kamar hadisin mutanen da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka tambaye shi kan ibadan su Abdul Abdul Qais to da dai hadisi da dama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake albishir albishir din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala kala ne akwai albishir ga dukkan al'umma irin wannan dukkan al'umma na kullukum yadkhulul jannata illa man aba qalu wa man aba ya rasulullahi zuwa karshen hadisin Abu Huraira da muka sani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa ka je duk wanda ka gamu da shi ka gaya mashi na bashi aljanna hadisin Mu'az ibn Jabal man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljanna ya Mu'az ibn Jabal ko hadisin Bukhari da Muslim a karshe yace afala ubashirun nas fa yastamshiru qala la idan yattakilu ko la tubashiruhum fa yattakilu wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a ka kyale su su danyi aiki dai saboda kada su shantake da jin sanin fadin rahman Allah wanda shehu radiyallahu anhu yake gaya mana law ya'lamul insanu mar rahmanu yalqa shurura dahikan insanu saboda fadin sanin rahman Allah subhanahu wataala yasa su shantake daga aiki domin idan suka sami irin wannan to sai kuma Allah ya jarabce su da gururul amani wanda Allah subhanahu wataala ya bamu labari a cikin suratul hadid ko yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu duruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qiblihi al-'adab yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinnakum فتنتم انفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الاماني حتى جاء امر الله وغركم بالله الغرور sai mutane su zama sun shagala da watan gurur ai mumune masu kaza ai mumune masu kaza mu ba mu shi yasa shehu tijani radiyallahu anhu yake cewa dukkan albishir din da yawa almajiransa yana da sharadi daya dukkan sa su tabbata amma da sharadi daya shine rashin amincewa makrullahi subhanahu wataala kada jin wannan albishir din cewa almajirin shehu tijani in ya karanta salatul fatihi daya za a halitta masa mala'iku dubu kaza masu halshe adadi kaza za su yi mashi koko karanta alqur'ani yana da lada kaza ko wanda ya shiga ahadin shehu tijani yana da makami iri kaza kada wannan ya sa ka rage kokarin ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigar da mutane da'iratul fadli mu duba sayyidina Uthman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a duniya yake faɗa masa cewa daga yau an rufe littafin ka banda sayyidina Uthman duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir da aljanna haka ne amma misali ne sayyidina Uthman a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga yau an rufe littafin ka ba a ƙara sauran rubuta maka wani zunubi amma sai mu ga yaya rayuwar sayyidina Uthman ya kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma sayyidina Usman ma darra Usman ma amila ba'da al-yawmi ya kasance sayyidina Usman ya ci gaba da himman ibada ya ci gaba da neman kusanci da Allah har ya shahada yana cikin karatun alqur'ani mai girma har lahazan da zai koma zuwa ga Allah ya koma zuwa ga Allah yana cikin karanta alqur'ani mai girma aka shahadantar da shi bai ce ai shikenan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ba abin da zai ƙara cutar da ni na mummunan aiki daga yanzu bari in shantake in rage aiki abinda shehu radiyallahu anhu yake gaya mana faman balagal matluba falyas'a shakiran wanda ya isa zuwa wurin zuwa wanda ya isa ya sami abin da ake nema to daga nan ne da kana tafiya ne kul siru fil ardi ko idan udiya ji salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wannan duka lokacin da kake tafiya a maqamul islami ne wancan da maqamul imani amma idan ka kai maqamul ihsani to fafirru ila allah an daina maganan fasiru
ko kun siru an daina maganan fas'au ana maganan fafirruni man balagal matluba falyas ashakiran sai ibadan ka gaba daya ya koma ibadan godiya kaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afala akunu abdan shakuran bazan kasance bawa mai yawan godiya ga Allah subhanahu wataala ba idan yayi min ni'ima wanda shine abinda ake nema daga duk mutumin da ya isa zuwa inda ake nema shine za a ga fastud waqtari kai sujada ka ƙara kusanci da Allah subhanahu wataala wato ya zama dai kullum masu ƙara himma kullum masu ƙara kokarin ibada cikin dukkan nau'o'in ibada kuma ibada nau'o'i ne da yawan mu muna zaton ibada mafi girma tace ibadar da muke yin ta tsakanin mu da Allah sallah azumi zikiri na'am za su iya zama ibada mafi girma amma ba su ne ibadan da suka fi kusantar da bawa da Allah ba ibadan da amfanin shi yake tafiya zuwa ga bayin Allah ibadan da amfanin sa yake tafiya zuwa ga bayin Allah shine ibadan da yafi kusantar da kai da Allah subhanahu wataala shi yasa hadisin bukhari da muslim ko wata mata an fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa dhukira lahu min salatiha wa siyamiha sai kuma aka ce gaira anna jiranaha la ya'manuna sharraha gata dai tana yawan sallah tana qiyamul layli bata barin dare duk dare tana cikin qiyamul layli yawan azmi sawamatun qawamatun gaira annaha tu'zi jiranaha sai dai tana cutar da makoftanta makofta ɗan uwa mu kula anan hadisi makofta yace ba musulmai ɗan uwanta ba makoftanta sai dai duk inda hadisi yazo yayi magana makofci to ba yace makofcinsa musulmi ba makofci saboda haka da musulmi da krista da pagan da mai bautan dutse da itace dukan su makofta ne suna da wannan haƙi kuma dole ka kyautata musu shi yasa dazu Allah ya saka wa shugaban mu Sheikh Mu'adh mai kaddamarwa da alkhairi lokacin da yake magana watan abinda na so yace da yace gidan ba na musulmi bane sai yace to nan ne kuma haƙi ya ma ƙara wajaba akan ka domin idan na musulmi ne to haƙin daidai ne qululin nasi husna amma idan ba na musulmi bane to wala tujadilu ala alkitabi illa billati hiya ahsanu ne anan dole ai ƙari akan husna dole ai ƙari akan husna zuwa ahsanu saboda haka anan shi ya cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne ita ta cancanci kyautatawa fiye da kyautatawa ne makwabcinka wanda ba musulmi ba yana da haƙin kyautatawa ƙari akan kyautatawanka ga makwabcinka musulmi saboda haka dole ne ka kyautata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace makwabtanta ba su hadisi yace makwabtanta ba su amincewa makircinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yar wutace to ɗan uwa kullum na karanta hadisin nan ina gaya mana ita fa an yi sa'a ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana faɗin hadisi sahabban shi na dawwanawa suna nakalta yanzu da a ce manzon Allah za a yi maka kashafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan shedan akan mutane nawa ne za su shiga matsala saboda Allah a ba mu ciki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna cikin hisn hasin alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna kan uwa abinda nake so mu fahimta anan wajen shine albishir na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi mana da dukkan girman nau'o'in albishir da yayi mana man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljannata wan waje ma kaga mutun bai taba aiki kowani iri na alkhairi ba ace ya shiga aljanna duka wannan tarafa da rashin amincewa makrullahi saboda karka amincewa makrullahi daga cikin alamar rashin amincewa makrullahi shine karka shantake ka aikata laifi kana sani amma dan akan kuskure zallat li ba'din minhum al-aqdamu faltasmah lahum fa fika hamu za iya samun zamewan kafa ba da san rai ba ran baya so walaki iktifa atharihi wa fi alihi asirun ala al-a'dha'i min ajli da tubtu za a iya samu ba a ce mutum masumi bane kafansa zai iya zamewa amma a tabbatar da zamin kafan ya zame a koma zuwa ga Allah
atuba zuwa ga Allah a yawaita istighfari a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran mai gargadi kuma sallallahu alaihi wasallama litu'minu saboda yanayin lokaci wato Allah subhanahu wataala yace litu'minu mukula Allah subhanahu wataala saboda girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen Allah saboda girman matsayin manzon Allah wajen Allah Allah anan yana gaya wa manzon Allah ya rasulullahi na aiko ka wajen ku dan ku yi imani ya rasulullahi na aiko ka wajen ku dan ku yi imani ba na aiko ka wajen mu'minai dan su yi imani ba inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu ba liyu'minu ba litu'minu dan ku yi imani har yanzu da manzon Allah ake magana ko saboda inna arsalnaka litu'minu billahi wa rasulihi dan ku yi imani da Allah da manzon Allah me wannan yake nufi dan a nuna mana girman yanda Allah subhanahu wataala yake daukan girman lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato sha'ani idan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah gaya masa yake yi ka kula da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan yana nufin mu yi hankali cikin ladabin mu cikin girmamawan mu ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukan mu dai mun san kissan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka ga kansu kaman kafan su ya dan zame karamin zamewa suka zaci cewa dalilin wannan zamewan kafan ma sun zama ɗan wuta duk da babu zamewan kafa a ciki mun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su girma ba mu gushewa muna maimaita wannan saboda girman darasin da yake ciki a ce kaman sayyidina Abubakar da Umar Allah subhanahu wataala yana musu gargadi da lalacewan aikin su da lalacewan aikin su saboda sun magana sun daga murya a hadaran manzon Allah kuma hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hurmatuhu mayitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wa sallama kuma sannan ko a ina wa alamu anna fikum rasulullah daga murya a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya musu ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum ayyukan ku su lalace sayyidina Abubakar da Umar aikin irin na sayyidina Abubakar da Umar aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa shaida aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba ya tabbatar mana da yarda a gare su saboda aikin laqar radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati irin waɗannan sune kuma Allah subhanahu wataala a wani waje saboda daga murya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune yake gaya musu an tahbata amalukum ayyukan kusu lalace wa antum la tashurun suraka yan uwa mu tsaranta ladabin mu ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda Allah subhanahu wataala yake koyar da mu ladabi idan har Allah subhanahu wataala yana magana da sayyidina Abubakar da Umar haka idan Allah subhanahu wataala yana magana da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama in tatuba ila Allahi faqad saqat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allahu huwa mawlahu wa jibril wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika zahir idan Allah subhanahu wataala yana magana da annabawa yana kawo fasikanci ya aji a gefe daya ga annabta ya aji yana magana da ulul azmi minar rusuli da sauran annabawa ko wa idza akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika hum al-fasiqun al-fasiqun Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo fasikanci ya aje a gefen manzanci da annabta idan Allah subhanahu wa ta'ala yana haka al'amarin su wahum manhum Allah subhanahu wa ta'ala baya hada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa kowa ne ne wannan bawa kowa ne ne kaga annabawa ne fa annabawa ne Allah yake maganan su ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su amma sai da ya zari ya ware sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na fada a wani majalisi a Ghana sati biyu ko da suka wuce cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana magana a janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana maida manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajen sani wato yana magana tsakanin bayi da manzon Allah wato abinda ake nufi yana maida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaman nan inna arsalnaka wato dai daga wajen Allah yake shi
shi bai jingina bai jibanci lamarin ku ba duk da anan an ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum wannan mata shirifi ne akai maku amma a wani waje sai kaje Allah yana falan ma ja'ahumul haqu min indina qalu laula utiya misla ma utiya musa awalam yakfuru bima utiya musa min qablu wa qalu sihran tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun ko ashe kaga anan falan ma ja'ahumul haqu min indina atan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum tan agirma ma nafsun kuwa tan akalan irin wannan halittar naku wanda ya ishi girma da alfahari gare mu a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri don a zahiri ne amma ba wani abu nashi irin namun didda a zahirin shaklin halitta irin sa ne amma a hakikan sa ba irin sa bane yana da idon da yake ganin ba wai الظرف المكاني با هل الظرف الزماني yana tayin sa sallallahu alaihi wasallam da can karshen farkon halitta da karshen abin da Allah zai yi tashin kiyama bayan tashin kiyama duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake zaune yana ganin su ko wannan hadisi ne Bukhari da Muslim sun kawo su ba iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ya rika ce maka da khaltul jannata fa samitu khashfan alayka amami na shiga aljanna na ganka ko dakhaltu aljannata fa samitu khashfal gumaysa ko uridat alayya aljannatu wan naru arba hadha alhayd aljanna nan da wuta ba a shiga ba ba a shiga ba ko an shiga yanzu amma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an shiga har ga ma wani ya gani a ciki da idon sa sallallahu alaihi wasallam hannun sa sallallahu alaihi wasallam shine wannan hannun da Allah yake wa mara mai ta izra mai ta walakin Allah rama ba ma hukacin da zai ce haka hannun sa yake shi ko ko haka komai nasa sallallahu alaihi wa sallam to amma duk da haka dai Allah saboda ya halice shi a cikin wannan alqama al-nau'ul insani na khilqa din Allah subhanahu wa ta'ala yake mana wannan amma in ba haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daban ne shine abin da nake so in fadi wanda zan cike da shi don girmamawa ga sauran malaman mu wanda suke zaune a ayan suratul ahzab wa idh akhadna mithaqan nabiyyi idh akhadha Allah mithaqa wa idh akhadna mithaqakum idh akhadna وإذا أخذنا ميثاقكم ميثاق النبي لما أتتكم من كتاب وحكمة إذا الله وأخذنا منكم ميثاق منهم ميثاقا فرقوا آية من النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجهم أمهاتهم والأرحام بعضهم أولى ببعض من كتاب النبي والمهاجرين لا تفعلوا إلى أهلكم وكان ذلك في الكتاب مسطورا وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وابراهيم وموسى وعيسى ابن مريم واخذنا منهم واذا اخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك كاجا الله يا امبته شي اчки ومنك كو ومن نوح وابراهيم وموسى وعيسى ابن مريم اما قرشي سي الله يچي مني واخذنا منهم با منكم با ددغا ومنك اчки دان انونا منا منزان الله صلى الله عليه وسلم با لسافين jama'a da shi shi daban ne saura daban ne ko da ko Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa da Maryam ne wadannan sauran Allah ya kara mana ta'alluki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya azurta mu daga sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shakka abna'ul faida sun cancanci yabo kwarai mutuka domin suna cikin wadanda suka aikata maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen su ya wuce wannan taron ba ta kuma ba kawai bane ya wuce taron da za a taru ai murna a kwana ya kai zuwa ga maddin hannu zuwa ga bayin Allah ta hanyar sauran nau'o'in kyautatawa wanda kuma dama yana daga cikin manufofi din a taimaki zawarawa a aurar da su marasu aure a taimaki gajiyayyu a basu jari a taimaki marasu lafiya a taimake su da magani a taimaki masu neman karatu da scholarship na karatu wanda ina da labarin duka abubuwan da abna'ul faida suke a wannan janibin wanda ma'ana ne daga cikin ma'anonin maulidi masu girma wanda ya kamata a cigaba da raya su a cigaba da karfafan su domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yana kawwara ma'anonin ibadun addinin musulunci misali zaka samu islam a farko anta shahada Allah ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah da wannan ma'anan ya istikrari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya promoting din al'umman musulmi daga wannan ma'anan na musulunci zuwa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi yanzu ba wai kawai an ta shahada Allah ilaha illallah wannan ai kowa ya samu yanzu to an kara ma'anan musulunci shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi ko
azumi da shine ka zauna tun farkon alfijir har fadawar rana baci basha ko kana kiyaye farji da ciki da sha da kowa ya sami wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya promoting din azumi zuwa hadisin sallallahu alaihi wa sallama man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu ma'ana dai maulidi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan mahayo din wanda za a kawwara za mu ci gaba da kawwara ma'anan su zuwa wannan hanyoyin na kyautatawa bayin Allah wanda mutanen abna'ul faida suke kai muke fatan mu ma mu zama daga cikin su a cikin wannan aiki Allah ya saka da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum assalam